wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya faɗa wa sahabbai cewa idan al'ummata suka aikata abubuwa guda 15 to su saurari zuwan bala'i. Sahabbai suka ce menene waɗannan abubuwa guda 15 ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ɗaya, idan dukiyar baitul mali ta kasance ganima ga waɗansu mutane, a saurari zuwan bala'i. Idan amana ta kasance abincin yewa, wato aka wofantar da ita, ba a bayar da ita kamar yadda shari'a ta umarta, a saurari zuwan bala'i. Idan masu dukiya suka ɗauki zakka kamar wani haraji ne aka ɗora a kansu, a saurari zuwan bala'i. Idan aka wayi gari mutum yana girmama abokansa, yana wulaƙanta mahaifansa, a saurari zuwan bala'i. Idan mutum yana girmama matarsa sa'annan yana wulaƙanta mahaifiyarsa, a saurari zuwan bala'i. Idan aka koma ana koyon karatun alkur'ani ba don Allah ba, sai don saboda duniya ko don wata gasa da wani yake bukatar ya ci don yayi nasara yayi suna, a saurari zuwan bala'i. Idan ya kasance ana girman mutum saboda tsoron sharrinsa, a saurari zuwan bala'i. Idan ya kasance ana shan giya iri daban-daban, a saurari zuwan bala'i. Idan ya kasance ana ado da alharini bayan shari'a ta hana, a saurari zuwan bala'i. Idan ya kasance ana cuɗanya tsakanin mata da maza ana rawa, a saurari zuwan bala'i. Idan ya kasance an bullo da sabbin kaɗe-kaɗe da goge-goge, a saurari zuwan bala'i. Idan ka ji ana ɗaga sauti ana hayaniya a masallatai, a saurari zuwan bala'i. Idan al'ummar ƙarshen zamani suna zagin waɗanda suka gabace su, a saurari zuwan bala'i. Idan zinace-zinace suka yawaita a sarari, a saurari zuwan bala'i. Na 15, idan mutane suka halatta cin riba, a saurari zuwan bala'i. An fitar da wannan hadisi ne a cikin littafin Imam Tirmidhi daga rayuwar Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Ya ku ƴan uwa musulmi, menene daga cikin waɗannan abubuwa da baya faruwa yau a Najeriya? Ashe musibar da muke ciki mu muka janyo kanmu da kanmu, muka jefa kuma kanmu a ciki kuma take ta cin mu. Ya Allah ka sa mu cika da imani, ka tsare mana imanin mu. Wanda ya samu sakon nan ya tura, wanda bai samu ba wataƙila za mu iya guduwa tare mu tsira tare.